Jami'an tsaro FDS na ci gaba da limka ƙoƙarinsu na kare lahiyar al'umma da kadarorinta, inda lokaci zuwa lokaci suke aiko da sakamakon ayyukan da suka yi. To ga sakamakon ayyukan da suka yi na baya-bayan nan tare da Hussein Agali. Ranar Laraba 15 ga watan Oktoban 2025 an ƙaddamar da wani muhimmin zaman taro a nan babban birni na Yamai. Zaman taron koli wanda ya haɗa shugabanni na jami'an tsaro na ƙasashe na gamayyar IOS. Zaman taron an yi shi na ƙarƙashin jagorancin General de Division Omar Diarra, wanda shine hafsan sojoji na ƙasar Mali. Bugu da ƙari shine shugaba na riko na kwamitin da ya haɗa shugabannin jami'an tsaro na ƙasashe na gamayyar IOS. Makasudin wannan zaman taro shine tattaunawa akan nasarorin da runduna ta gamayyar ƙasashen IOS suka samu a filin daga. Da kuma tattaunawa akan irin tsare-tsaren da ake nan ana yi domin tabbatar da gurin da suka sa a gabansu. Wannan dai zaman taron ya samu halarcin General de Brigade Musa Jallo, wanda shine hafsan sojoji na ƙasar Burkina Faso. Ya kuma samu halarcin General de Division Musa Salau Barmu, hafsan sojoji na ƙasar Niger. Ya samu halarcin Kanal Eric Diabire, wanda shine hafsan sojoji na runduna ta gamayyar IS da ɗaukacin makarrabansa, wanda kuma zaman taron ya samu halarcin tawagogi da kuma ƙwararru na jami'an tsaro na ƙasashe uku na gamayyar IS. An ƙaddamar da buɗe wannan zaman taron ne da jawabi na hafsan sojoji na ƙasar Nijar General de Division Musa Salau Barmu. Biyo bayan jawabin takwaransa na ƙasar Burkina Faso da na ƙasar Mali, wanda suka mai da hankali kacokam akan mahimman batutuwan da ƙasashen guda uku suka mai da hankali a kansu na tabbatar da runduna ta yankin Sahel domin tabbatar da cikakken incin Sahel, wadda za ta gudanar da ayyukan ta salum alum. Aikin an tattauna akan gimshikai guda uku. Na farko shine tabbatar da tsaro a yankin da jami'an tsaro suke gudanar da ayyukansu na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Gimshiki na biyu shine ci gaba da irin ayyukan da ake yi ana yi na girka tsarin na Etat Major Integre. Na uku shine tabbatar da sakamakon ayyukan da aka yi da tun ayyukan da za a tunkara nan gaba. A tattaunawar da shugabannin jami'an tsaro suka kaddamar sun yi wata ziyara ta gani da ido inda aka girka kayan aiki da kuma yaba ma ma'aikatan da ke gudanar da ayyukan nasu a cikin hali na gari. Haka zalika sun isar da gaisuwarsu da jina da yabo zuwa ga waɗannan haɗin gwiwa na ƙasashe wanda tubarkalla ma'aikata suka haɗe wuri ɗaya suna gudanar da ayyukansu. Wannan ke tabbatar da cewa haɗin gwiwa na waɗannan ƙasashen zai tabbatar da zaman lafiya kwanciyar hankalin al'ummar ƙasashe na gamayyar IOS. A ƙarshen wannan zaman taro shugabannin jami'an tsaro sun tattauna akan muhimman batutuwa. Na farko shine damƙawa da kuma amincewa da jagorancin kwamandan na runduna ta jami'an tsaro na gamayyar ƙasashen IS da kuma na mataimakinsa ga ƙasar Mali da kuma ƙasar Nijar, da kuma girkawa a hukumance da kuma fara aiki ga dangadan nan da 'yan kwanaki kaɗan idan Allah maɗaukin sarki ya sa da za a ƙaddamar da shi a birnin Bamako na ƙasar Mali a ƙarƙashin jagorancin shugabannin ƙasashe na gamayyar IS. Umarni daga hafsan sojoji na runduna ta gamayyar ƙasashen IS na tabbatar da ayyukansu da kuma ƙara juna ƙwarin gwiwar daƙile dukkan wani tsari bin zai iya zama musu ƙalubale ta hanyar goyon baya shugaban rikon ƙwarya na ƙasar Mali da ba da horo da kuma nazari akan dubarun ɓangaren sadarwa na gamayyar ƙasashen IS da za a yi a birnin Bamako idan Allah maɗaukin sarki ya sa da na gama ƙarfi da ƙarfe domin cimma gurin da aka sa gaba na girka runduna ta gamayyar ƙasashen IS domin gudanar da ayyukansu a cikin tsarin da aka yi nan da makonni kaɗan idan Allah maɗaukin sarki ya so yarda. A yayin rufe wannan zaman taron shugabannin jami'an tsaro sun isar da gaisuwa da yabo zuwa ga General de Division Musa Salau Barmu, hafsan sojoji na ƙasar Nijar. Biyo bayan tsara wannan haɗuwar da aka yi a cikin son juna da girmamawa, haka zalika sun kuma isar da gaisuwarsu da yabo zuwa ga hukumomi na koli na wannan ƙasar biyo bayan irin lalemar habin da aka musu da kuma girmamawa a duk tsawon kwanakin da suka yi a wannan babban birni na Yamai. Wannan dai zaman taron ya kawo ci gaba haikan dangance da tabbatar da tsaro da kuma tabbatar da incin kan ƙasashen da kuma mai da hankali ga baki ɗaya domin kare martabar waɗannan ƙasashe na yankin Sahel. A ƙarƙashin jagorancin hafsan sojoji na ƙasar Mali, na ƙasar Burkina Faso da kuma na ƙasar Nijar wanda su ne suka girka haɗin gwiwar ƙasashe na IOS. Sai kuma mu sanar da ku cewa a game da ayyukan da jami'an tsaro suke na tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankalin wannan ƙasar tamu.
a makon da ya gabata jami'an tsaro na ƙasar mu sun samu nasarori maras misaltuwa. A cikin jihar Doso a cikin tsarin Operation Damisa ranar Litinin 13 ga watan Oktoban 2025. Tumɓin na sahe wata runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukanta na kariyar al'umma da ƙaddarorinsu ta yi wani sintiri a yankin nan na gusun maso gabas ga Bolbol, inda ta yi arangama da wani gungu na 'yan ta'adda da ke yawo a kan motuna. Biyo bayan ƙwarewa da kuma iya aiki jami'an tsaro na ƙasar mu take yanke suka dakile wannan tsari na 'yan ta'adda. A yayin musayar wuta da aka yi an kashe 'yan ta'adda guda 2. Sannan sauran kuma sun gudu inda suka bi hanya zuwa makwabciyar ƙasa inda suka bar waɗansu kayayyakin aikin nasu. Yayin da jami'an tsaro suka yi bi sau da ƙafa bayan musayar wutar da aka yi. Kayan da 'yan ta'adda suka bari sun haɗa da moto ɗaya, da bindiga samfurin AK-47 set guda 2, da bindiga samfurin rocket RPG set da kuma harsassai guda 18 na bindiga samfurin AK-47 set da na'urar sadarwa samfurin Motorola da waɗansu ƙaddarori da dama. A cikin jihar Talabiri a cikin tsarin Operation Almahau ranar Litinin 13 ga watan Oktoban 2025 a yayin wani sintiri na sa ido da jami'an tsaro ke yi a dab da kasuwar Sakwara. Runa ta jami'an tsaro ke gudanar da kariyar al'umma da ƙaddarorinsu ta dakile wasu 'yan ta'adda guda 4 wanda an tabbatar da cewa suna aikata aikin ta'addanci wanda sun shigo ne salum alum domin sayan kaki a wannan kasuwar, inda jami'an tsaro da ke sintiri a wannan yankin suka musu bazata a yayin da suka nemi gudu to jami'an tsaro ba su yi wata ba take yanke suka halaka waɗannan 'yan ta'addan guda 4. An kaddamar da wannan sintirin ne salum alum ba tare da jikkata ko ɗaya daga cikin jami'an tsaro ba. Haka zalika sun tabbatar da an tsare wannan yankin bayan bincike da jami'an tsaro suka kaddamar da kuma bi sau da kafa domin gani da ido ko mina tafiya salum alum a wannan yankin. Haka zalika a cikin ayyukansu na haɗaka tsakanin runduna ta jami'an tsaro da kuma al'umma farin kaya. Ana ci gaba da kawo goyon baya 100% zuwa ga al'umma. Ranar Talata 14 ga watan Oktoban 2025, waɗansu al'umma farin kaya sun samu taimako na ɓangaren kula da lafiyar su kyauta da kuma gwaji da aka musu kyauta a gidan shan magani na ƙauyen Diyadiya, biyo bayan haɗin gwiwa na runduna ta jami'an tsaro mai lamba 1 a cikin tsarin Operation Niyya. Runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukanta na kariyar al'umma da kaddarorinsu ta kaddamar da wani sintiri na sa ido a wannan yankin domin karfafa tsaron al'umma da kuma kaddarorinsu domin ba su damar su gudanar da ayyukansu dama ga kogin Isa. Ranar Laraba 15 ga watan Oktoban 2025 a yayin wani sintiri na sa ido da runduna ta jami'an tsaro ke yi akan hanyar nan ta Mosifaga Banteri. Runduna ta jami'an tsaro ta gano wata nakiya da waɗansu 'yan ta'adda suka aje inda take yanke runduna ta jami'an tsaro ta kaddamar da lalata wannan nakiyar ba tare da ta jikkata kowa ba. Hal ila yau dai a wannan ranar a yayin wani sintiri da jami'an tsaro ke yi a yankin Wanzarbe zuwa Bankilare. Runa ta jami'an tsaro ta gano waɗansu kayayyaki da waɗansu 'yan ta'adda suka gudu suka bari. Ita dai wannan runduna da ke sintiri a wannan yanki ta tabbatar da cewa waɗansu 'yan ta'adda ne bayan sun tabbatar da cewa ga jami'an tsaro nan suka ɓoye kayan nasu suka shiga cikin jama'a domin su tsira da kansu. Kayan da aka samu sun haɗa da moto ɗaya da bindiga samfurin AK-47 set da kartusai guda 9 da waɗansu kartusai da dama na daban. Ranar Alhamis 16 ga watan Oktoban 2025 kimanin karfe 10:45 an yi wani hatsari ta wata nakiya da ta tashi. Ta dai wannan nakiya waɗansu bayan Allah ne da suka fito daga ƙauyen Bulo Kogo da ke cikin yankin Wanzarbe. Ita dai nakiya ce wadda 'yan ta'adda ne suka ajiye ta a dab hanyar da waɗansu masu amalanke suka biyo inda ɗaya daga cikin mutane ke da amalanken guda ya rasu sannan guda 4 suka jikkata biyo bayan irin gaugawa ta jami'an tsaro da ke wannan yankin inda suka yi gaugawar ceton waɗannan bayan Allah inda suka kai su a madakata ta jami'an tsaro ta Wanzarbe aka duba su kana daga bisani aka ɗauke su a jirgi helikwafta zuwa babban gidan asibitin jihar Talabiri domin ɗaukar yaunin waɗanda suka jikkata. Ranar Juma'a 17 ga watan Oktoban 2025 bayan dawowa a cikin wasansu ayyukansu a hukumance yankin Sayi zuwa Tammu, jami'an tsaro sun gano wata nakiya da waɗansu 'yan ta'adda suka ajiye a kan hanyarsu inda take yanki suka gudanar da ayyukan lalata wannan nakiyar dab da garin Ilafari. Duk da irin wannan kalubalen jami'an tsaro na ci gaba da gudanar da ayyukansu na kula da al'umma farin kaya a cikin tsarinsu na ba su tsaro domin gudanar da ayyukansu na aikin gonaki
ɗauko albarkar da aka samu ta gona, wanda jami'an tsaro suke kawo goyon bayan su a kowane lokaci ga al'umma farin kaya domin tabbatar musu da cewa za su ba su tsaro su yi ayyukansu hankali kwance domin tabbatar da cewa sun girbo albarkar gona kuma sun ɗauko ta sun kawo ta gida da kuma tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan yankin. Wannan ayyukan ke tabbatar da irin kakkau da jami'an tsaro kenan suna yi domin babban gurinsu shine tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. A cikin tsarin operation shara runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukanta na kare al'umma da kaddarorinsu ta samu nasarori marasu misaltuwa biyo bayan aikin da suka kaddamar a hilayen daga inda suka dakile 'yan ta'adda da kuma masu aikata aikin ta'addanci a cikin jihar Tawa. Ranar Litinin 12 ga watan Oktoban 2025 tumbil na sahe runa ta jami'an tsaro ta dakile wani tsari na gungun 'yan ta'adda inda suka kama wani katsurgumin ɗan ta'adda mai sunan Tinder a yayin sintirin da jami'an tsaro suka yi a yankin Talamses sun kaddamar da wannan aikin ne tare da ban hannun da suka samu na sanar da su inda suka dakile wannan tsari na 'yan ta'adda da kuma kawo ƙarshensu a duk ayyukan da suke a cikin wannan yankin. Rana ta Litinin 13 ga watan Oktoban 2025 biyo bayan aiki da wani sahihin rahoto da jami'an tsaro suka kaddamar inda suka aza hannu akan wani mutum wanda ana zargin shi ne da aikata aikin fataucin makamai a yankin Amakwai, yankin da ke nisan tazarar kilomita 65 yamma ga Cintabaraden. A yayin kama wannan mutumin an samu bindiga samfurin pistole automatic tare da harsassanta da moto ɗaya da kuma salula waya tafi da gidanka guda 4. Aka zalika kayan da aka samu gabaki ɗayan damƙa su ne ga hukumomi domin a yi bincike a kansu. Ya ku yan ƙasa yan Nijar. A yayin aikin da jami'an tsaro kenan suna yi a duk faɗin ƙasar mu Nijar domin ƙasa ta samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Jami'an tsaro sun kama 'yan ta'adda guda 25 wanda an kama su ne kuma an tabbatar da cewa suna da hannu a cikin aikin ta'addanci. A huskar Operation Niyya an kama 'yan ta'adda guda 8. A huskar Operation Yarda an kama 'yan ta'adda guda 7. A huskar Operation Almahau an kama 'yan ta'adda guda 6. A huskar runa ta jami'an tsaro ta jihar da Magaram an kama 'yan ta'adda guda 2. A huskar Operation Damisa an kama ɗan ta'adda guda. Haka zalika a huskar Operation Shara annan ma an kama ɗan ta'adda guda. Baya da haka runa ta jami'an tsaro na ci gaba da dakile dukkan waɗansu fataucin miyagun ƙwayoyi duk inda suke a duk faɗin wannan ƙasar tamu Nijar. Ga dai irin sakamakon da aka samu. An samu mota samfurin tundura guda, an samu motuna guda 3 wanda makiya wannan ƙasar ke amfani da su, da biduduwa da dama shaƙe da isansi wanda ake kaiwa 'yan ta'adda. An samu burgi 4 na tabar wiwi, sannan an samu 'yan haɗiya kusan 1000 samfurin diazepam wanda aka samu ga masu fataucin miyagun ƙwayoyi. Dukkan wannan nasarar da jami'an tsaro kenan suna samu domin kare martabar wannan ƙasar to ya biyo bayan goyon bayan da kuke kawowa. A duk lokacin da kuka ga wani abu wanda ba koyar da shi ba, to can wallahi na nan buɗe. Ku tuntuɓi jami'an tsaro na sojoji akan lamba 4040. Ku tuntuɓi jami'an tsaro na Gendarmerie National akan lamba 4000. Ku tuntuɓi jami'an tsaro na Garde National akan lamba 280. Ku tuntuɓi jami'an tsaro na Police National kan lamba 83. Da fatan Allah zai ƙara kare jami'an tsaronmu.